kanka in lam yu'minu bi hadha hadisi asafa, sai ka ga malamai suna fassara yadda za ta dace da matsayin manzon Allah saboda guri ne da yake da santsi sosai, yake da hatsari sosai. Amma ka ɗauko irin waɗannan lafuzza ko da a ce haka suka zo, ka dinga faɗar su ba alamar kuka, ba alamar wani tashin hankali ko jin wani ɗimi ko raɗaɗi. Kuma sannan mahaifinka ya faɗi irin waɗannan kalmomi, kai masa fassara mai kyau, ya cewa Allah maimuna, ya ce subhanaka abdul qadiri, amma ba a ji shi kai tunda shi mahaifinka ne, ba a ji ka la'ance shi ko ka diran masa ba, bilhassani ma kare shi kake. To sai nake ga inda irin wannan lafazin za a zo a zauna ana ɗauko kalmar kwartanci, kalmar zina, kalmar luwaɗi, kalmar fyaɗe, kalmar abin nan ana jingina su ga annabi, sai nake ga wannan abin babu hankali a cikinsa. Sannan na biyu, mutumin nan ya daɗe yana cin mutuncin 'yan uwansa da suke uba ɗaya da danginsa, ya daɗe yana cin mutuncin malamai, yana zaginsu, kuma kullum abin da yake cewa a zo a zauna, saboda zaman a tara masa malamai, an ɗaga martabarsa daga ɗan tasha an masa daraja. Wannan abin shi zai alfahari da shi cewa an taɓa tara masa riƙaƙƙun malamai. Yanzu irin gogaggun malamai, ƙwararrun malamai waɗanda suka daɗe suna kwanci addini, a ce a ɗauki wannan, a ce wannan shi ne wannan yaron ɗan tasha, wai da shi za su zauna a matsayin wai suna abu da shi, to an ɗaga darajarsa daga ɗan tasha an mai da shi mutumin da zai ɗura a shari'a a cikin masallaci, mutumin da zai ɗauki adda yana yawo da mutane a cikin gari. Kaga ɗan jagaliya, wai a ce wai wannan kuma wai shine wai za a tara masa wai manyan malamai na Kano, na fiqhu, na hadisi, na Qur'ani, na kaza, masu hankali da suke karantar da mutane. To ni sai nake ga gaskiya wannan ba a yi wa Kano adalci ba, ba a yi wa malamai adalci ba, ko ba a yi abin da ya kamata ba. Da haka na ce ni ban ga amfanin yin wannan ba, ba wai don tsoro ko don a'a, ba magana tsoro, ba magana kasawa, ko ba magana iya rashin tunkara mutum. Amma Allah ya taimake mu, sunnan nan da malantan nan, ko tijjaniyan ne, ko kadiriyan ne, ko izalan ne, ko ahlus sunnan ne, Allah ya sa tun da aka fara wannan shegantakar akwai matasan da suke bin sa dab da dab. Saboda aka ce kowa ya daina karantarwa, a zo duk ai ta maganan wannan, to kaga an tsaye da mu daga koya mutane addini, wanda ko mutane ba wannan rigima suke bukata ba. To suke a koya musu tauhidi su game da Allah lafiya, a koya musu sunna, a koya musu girmama annabi, a koya musu alwala da tsarki da fatoyin saki da aure da zamantakewa. To sai aka ce to waɗansu matasa da ku kuke bin wannan abin shirman, kuke tarawa, to waɗannan in ma har za a yin, to a kyale shi da waɗannan matasan, su ne daidai shi. Kuma matasan nan misali yanzu ka ɗauki Malam Kabiru Maru, duk littafin da ya wallafa sai da Malam Kabiru Maru ya wallafa littafi sama da shi, kuma ya warware duk abin da ya faɗa daga jihar Zamfara. Ka ɗauki Malam Bashir daga Sokoto, yana bin sa duk wata magana da yana bin ta filla yana warware ta. Ka ɗauki Asadu Sunna daga Kaduna, duk magana da yana bin ta daki yana bin sa a baya. Ka ɗauki Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemu, tun da ya fara abin da yake ce masa zo mu zauna ya zame, zo mu zauna ya gudu, zo mu zauna ya fandare, zo mu zauna ya kauce, zo mu zauna ya waskace, zo mu zauna. Akan me za mu zauna? Akan abin da ka rubuta. To me za ka tambaye ni? Ce kai ka taba jin a duniya zan tattauna da kai akan abin da ka rubuta kuma in gaya maka me zan tambaye ka? Ba kai ka ce duk duniyan nan kafi kowa karatu ba, ina su Ibn Taymiya, ina su wa duk duniya kowaye
kuma yanzu an ce za a tattauna da kai akan littafin ka kace wai sai an gaya maka akan me dinan Allah yanzu wannan yanzu ka duba abinda Dr. Rabi Umar ya masa, ku duba yadda ya masa littafin ka amma ka ki a zauna akai. Malam Alƙasim Hotoro har gida har daki har laburare ibishi ya yanki tashi ya dinga ɗaukar hannu ruwa da hannu hagu yana sha. To ya kai da wannan ka duba Malam Kabiru, wannan Malam Kabiru ƙofar bai hayaƙi fidda na kogo, tun da ya fara wannan matashin yake bin sa dab duk wata kalma da ya faɗa ya san so nawa ya faɗe ta, so nawa ya maimaita ta. Ya yi laccoci sama da 30 yana bin sa daki ya nemi su zauna yaƙi. Malam Mu'azzam lakcara ne a BUK, tare suka yi firamare da shi, tare suka yi sakandire. In baka san Malam Mu'azzam ba, wani mutum ne da Allah ya masa wata baiwa, shi kaka nuna masa littafi, karanta masa kome ya haddace shi. Kawai ca zai faɗi, kana faɗa shi kenan ya haddace. Haka ya je ya gama jami'ar Madina, ya zo zama lakcara a BUK, yana limancin Juma'a, ya rubuta masa takarda ya ce ina ƙalubalantanka akan duk abin da ka faɗa, kuma ka sa rana ka zo mu yi kai. Ya rubuta takardar nan, ya sake ta, ya tura polis, ya tura SS, ya tura fadar sarki, ya tura gwamnati, ya tura malamai, ya sake ta a midiya. Ƙarshe ma shiga aka yi gidansa ma aka sassare shi. Wasu na cewa ko su ne, wasu na cewa ko Allah shi ya san suwa suka yi wannan abu, amma almuhim ya nemi a yi muƙabalan nan da shi yaƙi. Sannan ta ɓangaren Tijjaniya akwai wani Malam Abubakar Maɗatai, ya wallafa littafi a kansa, ya bi shi daki ya nemi a zauna yaƙi. Daga ɓangaren Maiduguri na akwai matasa, shi yana son ya ba kansa matsayi cewa shi malami ne sai da manya. Waɗannan su ne daidai kai, su da daidai kai, kuma sun neme ka a zo a zauna kaki. Ka ce sun ce maka akwai abin da ka ce akwai babu, akwai abin da ka ce babu kuma akwai abin da yake amma ba a taɓa yi masa fassara irin wannan ba sai a kanka. Wani abin ma na mu'ujiza ne ga annabi, amma kai sai ka fassara shi da fasikanci. Kuma wannan fassara taka babu ita a kowane littafi a duniya. Masu yin ta kadai su ne makiya addinin musulunci, a littattafin su kadai ake ganin wannan fassara. To amma akan wannan mutumin da bai ba 'yan uwansa ba, bai bar danginsa ba, a shari'a ta maguzawa a bakinsa, dan jagaliya, dan daba, dan tasha, ka gani. Amma a ce wai malaman Kano ko na Tijjaniya ko na Kadiriya ko na Izala ko ma na waye, ai darajarsu ta fi karfin a ce su zauna da wannan. Ni ra'ayina na faɗa wannan nake ga bai kamata ba, kuma mutane wasu sun goyi bayan ra'ayina, wasu ba su goyi baya ba. To kuma ni ina na akan ra'ayina, in dai har za a zauna din to a nemo sa'o'insa su zauna da shi. Ku ko malamai kuma je ku ta karantar da mutane addini, kan ma ku bari wannan abin ya ɗauke muku hankali, saboda irin abin nan ne la tasma'u li hadzal qur'an wal ghaw fihi, sai a ɗauke mutane hankali, a daina karantarwa, a zauna kullum ana ta magana ɗaya. Kaga an tsaye da komai, sai a ce mutum ya yi daraja ya kaza. Ai tun mutumin da ya shiga haƙƙin Allah da haƙƙin annabi da haƙƙin musulunci da haƙƙin malamai da haƙƙin kaza, wallahi kawai ka ba da haƙƙin iyaye da haƙƙin zumunta da haƙƙin zumunta da haƙƙin iyaye, to kawai lokaci za ka bashi. Shi da kansa ya ɗauko ruwan dafa kansa, ya ɗauki wukar dafa yanka kansa da kansa,
ba abin da za ka yi masa, ka bar shi kawai, abin da ya ɗauka na alhaki ya ishe shi. Ba dai girma ake so ba, ba dai kuɗi ake so, ba dai kabbaran mabiya ake so ba. Waɗannan abubuwan gabaki ɗaya aikin banza ne wallahi. Mutum ya taka tsantsa. Kisa na gaya muku, akwai giyar kuɗi, akwai giyar malanta, akwai kuma giyar mulki. Saboda haka wannan shine ra'ayina, kuma ban sauka da kai ba. In Allah ya sa za a yi to ga sharaɗi na, in ba za a yi ba kuma ni kawai abin da nake ga ai watsi da wannan kawai, amma daina maganarsa a shiga kawai wani abu. Hukunci wannan ai babu hukunci, ba a hukunci, saboda ƙasar da muke ciki ita ba ta hukunta kowa don ya zagi Allah ko ya zagi annabi ko ya zagi musulunci. Babu wata, in ma an maka hukuncin an je sama warwarewa za yi. Yanzu misali sai aka ce wata kotu a Kano, saboda ana shari'ar musulunci a Kano, ta same ka da laifin ka zagi sahabi, ta maka hukunci ai ma kaza, ko ka zagi Allah ko ka zagi musulunci, sai a ce kuma wai an baka dama ka ɗaukaka ƙara. To da ka fita ka koma federal court ko court of appeal, to da ka je can sai ka tare da wani alƙalin ma ba musulmi ba ne, sai karanto dokar ƙasa cewa dokar ƙasa ta baka dama kai abin da kake so. Saboda haka wannan abin ma ta rushe hukuncin da aka yi na farko. Da ka je supreme court sai a kori kes din. Ni wannan abin fa ba wai duk malaman nan da suke ta magana fa ba ko wanda ya fi ni sanin mutumin nan. Don a shekara 8 ɗin da na yi a hisba na ta gamuwa da irin waɗannan kisa-kisan. Kuma ni da kaina na kama mutane 13 da irin waɗannan lafuzan, muka kai su wajen 'yan sanda, aka yi rigima aka ƙona kotun. Ƙarshe duk an sake su. An kama Abdul Inyas da irin waɗannan maganganun, wanda ya gaya annabi magana da ban taɓa jin mummunan magana irin ta. Ƙarshe an saki shi. Kwanan na an kama wani Aminu Sharif, aka ce an yi kaza kaza, ina magana sa yanzu take. An kama wani yaro ma da ya zagi Allah, ina maganarsa take. Sai da ita gwamnati tana shigowa ne a guri ɗaya in za a yi tashin hankali. Za ta taka mutum burkin yana amfani da makami, ko yana ashariya, ko yana tunzura mabiyansa a yi faɗa, ko kuma yana kawo tashin hankali. A nan da gwamnati ke shigowa, sai ta taka mutum burki, ta fake da kalmar tsaro. In kuma ta bar shi ya ci gaba da zagin sahabbai da kuma yi wa hadisan annabi gurguwa murgudaddiya fassara, to abin mamaki ma yanzu misali sun ce shi'a ta fi sunna gaskiya. Wallahi tallahi waɗannan maganganun da yake musu mummunar fassara da suke littafan sunna, akwai ninkin su 1000 a cikin littafan shi'a. Duk isar da ya kawo akwai irinta a cikin shi'a. To idan dai gaskiya ne kake so ka yi, ba wai son zuciya ba, duk isar da aka same ta a sunna ko kai mata mummunar fassara, sai ka duba tafan shi'a ba su da irinta. Idan suna da irin wannan kisar, ita ma sai kai mata irin wannan mummunar fassara, sai ka ce da sunnar da shi a gaba ɗaya ka watsar. Amma sai zama waɗancan suna da abin da ya fi wanda kake gani da muni, can ɗin muninsa ya fi yawa, amma sai ka tsarkake can, ka ba su fassara mai kyau, ka ce su ne da gaskiya a kaso 70 da wani abu. Nan kuma ka ce kuma nan ɗin ma kalato su ake yi, kalato su ake. Kuma yanzu mutanen da suka zo gabanka suka zauna mai suke son ka koya musu? Tauhidi, sallah, azumi, bin iyaye, kyakkyawan mu'amala. Kullum suka shiga Facebook ba su da komai sai a shari'a, sai zagi, sai cin mutunci. To gaba gadi ina zaka, ina tawadu, ina kankan da kai, ina darajar karatu, ina darajar iyaye, ina darajar manya. Duk karatu haka kawai, karatu sai wuce da kai lahira lafiya, ba mutunci, ba daraja, ba girmamawa. ka ce ko hadisi na ƙarya ba a rawaito akan Umar wa ya kashe mutum a filin kafir a filin yaƙi ba, wasu ya dai barazana zai kashe mutane a gida. Umar
wai kai kuma so kake ka gama lafiya, so kake ka tara mabiya. Umar shi sa kowa akwai da zai kalla abu, matsala ce ta ijtihadi, ko akwai da zai kalla abu. Amma ni na girmama malamai, ina girmama matakan da suka dauka, amma ni ina ba su shawara ne, kuma shawara ta ba dole a aiki da ita ba, ana iya daukanta a jefa a kwandon shara tunda ba nasi bace. Amma ni akwai abin da nake hange, neman duniya ake da neman ɗaukaka da cewa manyan, amma karatu ai ba shi da shekaru, kai ma yaro ne kuma aka turo maka daidai kai a shekaru, kuma a matakin ilimin su ya wuce naka. Su akwai shaidu da aka ba su cewa karatunsu yana da inganci daga malamai, kai naka ba wanda ya ba da shaida ingancinsa. To suka ce zo mu zauna, in ka kada mu har malaman namu ka kayar. Yanzu ni ina nake da lokacin da tsaya ana sauraron wannan ashariyar, wallahi wacce da aka taba samun kasa bacci ne. Ni duk abin da za a faɗa mummuna a jingina shi ga annabi ba na iya saurari. Bisa mutane da yawa suna turo min sai in ta gogewa, su ce wai a ji malam ce ni ba na son jin wani abu da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallama mummuna, ba na son ji, ko karanta ko ji ba na so, sai abin ya ta damuna. Amma akwai waɗanda Allah ya ba su haƙuri da juriyan bi diddigin wannan abu, sun bi. A ce duk malaman Kano su taru akan mutum ɗaya, ka gani? Kuma wani aka taru a kansa ɗin nan ba fa malami ba ne, lafizansa ba na karatu ba ne. Inda ya fi ƙwarewa ba zama fa yake koya mutane alwala, sallah, azumi, zakka, haji, tauhidi, amana, bin iyaye, sada zumunta, girmama maƙota, zaman lafiya ba. In ka ce ahlus sunna mutanen banza ne, kai kuma ka koya mutane kirki. In ka ce su Umar ba su da mutunci, kai sai ka zama mai mutunci, kai zama mai kirki, lafazin ka zama mai daɗi, ka zama mai kawo zaman lafiya. Amma a ce mutanen unguwa gabaki ɗaya su yi takarda su ce wannan makocin namu yana cutar da mu, ya za ka yi da wannan shaida a gaban Allah ranar alkiyama? Sau da haka shawara ce aka bayar, in ta yi wa mutane su ɗauka, in ba a yi ba to dai ka a ce na faɗi ra'ayina. Ni kuma dawa bana jin tsoron bayyana ra'ayina, ko yawa mutane daidai ko bai musu ba, amma na kan bayyana ra'ayina da mutunci da girmamawa. Kuma ya kamata wanda zai karba ya karba da mutunci da girma, wanda ba zai karba ba ya ban min ra'ayina da mutunci da girma. Kuma alhamdulillah ba ni kaɗai ne wannan abin din ba, Dr. Ahmad Biyoke shi ma abin da ya hango kenan, Dr. Ahmad Gumi shi ma abin da ya hango kenan. Ko manyan malamai daga ƙasar nan har daga waje suna mun waya da manyan masana na fannoni da professors da yawa daga jami'a, wallahi suna mun waya su ce malam wannan ra'ayin naka shi kamata a tsaya kansa. Wani ce ai almajiransa za su ce an ji tsoro, to yanzu almajiransa sai mu tsaya dan Allah, dan almajiransa za su ce an ji tsoro sai mu zo mai abin da zai zama matsala. To yanzu sai abin da almajiransa za su faɗa sai mu koma yanzu muna sauraron almajiransa su ce mun ji tsoro, shikenan dan ka a ce mun ji tsoro sai mu yi kaza. Mu da muka taso me ba a ce mana ba, ba abin da ba a gaya mana ba, amma ya wuce. Balle za an ce an ji tsoro, da ce aka ma ba ma san annabi. Ga wakilanmu na aje a yi da su, in an ka da su an ka da mu, mun yarda shi kenan ba. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta